abin da ya faru a jihar Kano na sauke sarkin Kano, za mu so mu ji menene ra'ayinka a kai. To a gaskiya jiya dinnan 9 ga watan 3 shekara ta 2020 rana ce ta bakin ciki ga jama'ar jihar Kano ga baki daya da mutan Najeriya da ma mutane na duniya, saboda shi mai martaba sarki mutum ne wanda yake na al'ummar duniya ga baki daya, saboda gwagwarmaya da ya yi a shekarun da ya yi yana aiki musamman ma na central bank da kuma wannan aiki na sarki na Kano. Wannan rana mun ga abubuwa marasa daɗi na ɓacin rai, musamman yadda aka zo aka yi ƙarfa-ƙarfa aka saki layi na tsarin mulki da dokoki, aka yi karan tsaye aka sauke mai martaba sarkin Kano. Wannan muna ganin a fahimtar mu babu adalci a ciki. Kamar wanda dalilai kake gani yasa aka sauke shi? Musamman ganin yadda jami'an tsaro, na tabbata wannan musamman abu ne wanda yake yafi karfin a ce wani gwamna na wata jiha ya yi, yadda muka ga jami'an tsaro sun zo, duk da lauyoyi sun ce sun roƙi a ba su dama su kai shi inda yake so Lagos, amma aka sa shi a jirgi aka ɗauke shi aka zaɓi wani ɓangare wanda ya fi kowanne ci baya a ƙasar nan, aka je aka kai shi, kuma bayan roƙo aka sake kai shi wani sashen na wannan jihar ta Nasarawa. Muna ganin wannan an wuce wannan tsarin a Najeriya, musamman ganin yadda tsarin mulki musamman sashi da 35 da ibada yanci ga dan adam, ma ka yi karfa ka cire shi lokaci ne, amma a irin wannan lokacin demokradiyya ba lokaci na mulkin mallaka ko lokacin bakin mulkin soja ba, ka ba ta yi a ce a kyala mutum ya tafi ya ji ya zauna inda yake so. Amma dai alhamdulillahi lauyoyi sun ce za su je kotu, to muna fatan kotu za su yi adalci, su duba abin da tsarin mulki ya ce a ba shi dama ya tafi ya je ya zauna inda yake so a Najeriya ko kuma wata ƙasa a duniya. Kana ganin kamar ko 'yan kwankwaso ya kwanta